Qur'ani hadisi shi annabi ya bar mana. Idan muka karanta Qur'ani ba mu fahimce ta ba sai mu koma hadisi mu ji ya manzon Allah ya fassara. Idan muka samu wani umarni a cikin Qur'ani sai mu koma hadisi ya manzon Allah ya aikata. Wannan shine dalilin da Allah ya ce mun saukar maka da azzikir alqur'ani dan kama mutane bayani, ka bayyana musu abin da muka saukar a gare ka. Annabi yayi bayani. Haka Allah ya mishi alkawarin cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Sannan kuma mu duk musulmi a duk duniya inda musulmi yake ya yarda da Qur'ani ya yarda da hadisi. Duk wanda kaga yana karyata hadisi to batacce ne, ya bata hanya, ba musulunci yake ba. Don bai da magabaci, babu a cikin sahabbai, babu a cikin tabi'ai. Kawai yan iskan gari ne wanda suka zo suka yanke a tsakiya suka ce to su wai Qur'ani zalla, masu karyan bin Qur'ani. Yan kala kato masu amfani da maganganun katti ire-irensu sun bar na manzon Allah. Jikokin Marwa mai tatti ne, tsinannu. Don haka dukkan musulmi ya yadda da alqur'ani ya yadda da hadisi. Mu haka addinin mu yake. Qala Allahu qala rasuluhu. Allah ya ce, annabi ya ce. Alkitabu was sunna. Littafin alqur'ani da sunna. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Duk a cikin Qur'ani duk inda Allah zai ce maka ayi wa Allah biyayya, ayi wa manzon Allah biyayya. To baka bin maganganun manzon Allah ya zaka masa biyayya. Kwata-kwata ma ku ba ku san waye manzon Allah ba. Idan aka bi irin wannan mummunar aqidan ku, waye manzon Allah ba ku sani ba, waye matansa, waye ƴaƴansa, su waye sahabbansa, dan kawai ba ambace sunan su a Qur'ani ba sai ku ce babu su, ku karyata su. Wannan wani irin jahilci ne wannan? Ko kuna nufin annabi bai yi bayani ba? Saboda haka musulmai na gaskiya suna addini ne da Qur'ani da hadisi, ba yanda za a yi karaba su. Annabi ya ce mana lalle yana daga cikin annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. Farkon abin da za a ma bawa hisabi da shi a ranar alkiyama ita ce sallansa. Allah ya mana umarni a cikin Qur'ani wa aqimus salata wa aqimus salata, ku sai da sallah ku sai da sallah. Annabi ya zo yayi sallah a aikace yace sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake sallah. To ina muka ga sallah irin ta annabi in ba a hadisi ba? Duk musulmi da hadisi yake sallah. Da hadisi ake sallah. Kiran sallah ba a hadisi yake ba? Kiran sallah hadisi ne, iqama hadisi ne, kabbaran harama daga hannu kace Allahu akbar hadisi ne, daidaita sau hadisi ne, addu'a cikin ruku, dagowa daga ruku, addu'a sujada, tahiyya, salatin annabi, sallama hagu da dama hadisi ne. Amma dan iska sai ce maka wai babu katan hadisi. To ta yaya kake sallah? Sannan idan mutum sallan shi ta lalace ya zai? Duk wannan rashin kunya ne fa. Allah ya raba mu da wannan mummunar aqida. Duk wanda yana tare da mu akan alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi ya rubuta mana. Mu tabbatar kai ahlus sunna ne, kai cikakken musulmi ne. Duk wanda kuma shi dan iska ne mai karyan bin alqur'ani zalla irin wayancan batattu tsinannu jikokin Marwa mai tatsi ne, yayi gaba. Ashabu shimali irin ku.